Yawa, ya garin? Lafiya lau Alhaji. Dan ma ina son za mu wata magana. To fa Alhaji. To. Bismillah. Yawa, kana ji ko? A kawo su mai yadda muke nan ba. To Alhaji. Na'am. Ko mu daga nan. To Alhaji. To insha Allah. Dama akwai wata magana da kake da kai game da wasu abubuwa suke. To Alhaji. To Alhaji. Kuma insha Allah ko ina so zaka bani wata shawara ne. To Alhaji. Dangane da wani abu da kake so zan yi. Na'am. Yawa kana ji? Na'am. Dama ina so zan yi ma wani talaka mutane. Alhaji, ai yanda kaga ya dace. Daidai ne. Gaskiya ne. To da ni ina tunanin ko na sai mishi gida saboda yana gidan haya. Kaga sai ya bar gidan haya. Sannan kuma ina tunanin ko na sai mishi mota saboda ya rika kula da ɗawainiyar iyalansa da kuma hidimar abinci da kuma dai kasan abubuwa na yau da kullum sai a hankali. A gaskiya. Amma kai ya kake gani? To, Alhaji, ka san talakawan nan yanzu ba iya musu. Abin da ya kamata ka samu naira 10,000 ka bashi, ije ijajari ya fi sauki. Shi talaka? Ba iya musu yanzu. Ka ɗauki mota, ka sai talaka Alhaji bai san mutuncin ta ba. To shikenan, gaskiya da shawara ka zan yi amfani. Yawa Alhaji, dama haka ne ya dace. Abin da ya kamata ka yi kenan. Yawwa. Ɗaya, biyu, goma. Masha Allah, kuɗi sun cika. Cip. 10,000. Gashi. Yawwa. Yanzu dama Alhaji, ni za ka baiwa. Amma ne wa kaina, na shiga uku ne Alhaji. Subhanallah. Kai. Wallahi ya suma. Kai. Subhanallah. Wallahi ya suma. Bari mu ga akwai ruwa motar nan. Kai, subhanallah. Yawwa. Alhaji. Me faru Alhaji? No. Kai. Alhaji, dama haka ne? Ware da gaske. Kai ba dan magiski ba? Yasa aka ce baki da kaudan alheri. Shine dai. Gashi kai kanka. Na baka hakuri Alhaji. Kai,